Masu sauraron mu da kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanmu da kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na fatoyin rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen sakon text akan lambar waya 08198585860 da kuma sakon whatsapp akan 0703604145 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyirrahma@yahoo.com da kuma shafin fatoyirrahma da ke dandalin sada zumunta na facebook. To kamar kun lokaci a yau ma muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Marijo Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ko da yaushe yake samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu akan kallon bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'amarin mumini a koyaushe alkhairi ne, babu wani lokaci da mumini zai wofinta daga alkhairi matukar dai ya fahimci addinin Allah subhanahu wata'ala, ya fahimci musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Al'amarin mumini abun mamaki ne, domin al'amarinsa dukkaninsa alkhairi ne. Ku duba ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi mamakin komai ba sai al'amarin mumini. Ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Saboda haka dukkan wani yanayi da mumini yake ciki, ko ainihin rayuwa ta canza, wasu abubuwa suka zo ma dan adam, to shi mumini zai zanto masa alkhairi ne. A cikin kwanakin nan hankula sun tashi, rikice, duniya gaba ɗaya ta rikice. Sha'anin wannan cuta ta corona, wanda har yau ana ta fama, an kasa gano kanta da gindinta, an rasa hakikarin mai ce wannan cuta. Dukkan wani abin da aka yi hasashe daga baya a zo a gaba haka yake ba. To an daɗe ɗan adam bai taɓa samun kansa cikin ruɗu da rikicewa ba irin wannan lokaci. Dan yar halitta ce daga cikin halittun Allah, ce ko ido baya ganinta, da ƙwayar ido ba a ganinta, amma kuma gaba ɗaya ta rikita duniyar duka. Manya-manyan al'amura gaba ɗaya na rayuwa sun tsaya, waɗanda ba a taɓa zaton cewa akwai ranar za a zo gaba ɗaya a waye gari haka ba. Al'amarin mumini a cikin irin wannan alkhairi ne. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala zai sa shi ya ribaci dukkan wani yanayi da yake ciki. Mu muminai da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana ni'imar imani da shi, da imani da alkur'ani da manzansa da saƙonsa da ranar lahira. Wani al'amari da yake faruwa zai ƙara sa mana imani da ƙaddara ta Ubangiji, cewa babu wani abu da zai faru face Ubangiji ya riga ya rubuta shi, kuma lokacin faruwarsa ya yi, babu wani abu a ƙasa ko a sama da zai dakatar da wani abu sai ya faru. ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Babu wata musiba da za ta samu a sama ko a ƙasa face tana nan rubuce a cikin littafin Allahul Mahfuz tun gabanin mu samar da ita, mu halicce ta. Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya san dukkan wani abin da zai faru. Ya san dukkan wani abin da zai faru, karami da babba. Imaninmu da kaddara zai ƙara ƙarfi, zai ƙara kuma tabbata. A cikin irin wannan yanayi har ila yau dan adam zai ƙara gane girman Allah subhanahu wata'ala, azamarsa da ikonsa, da cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan komai. Innahu ala kulli shay'in qadir. Babu wani abu da zai gagare shi, babu wani abu da zai gagare shi, a sama yake ko a ƙasa.
mumini zai ƙara yadda da wannan, zai ƙara imani da wannan, imaninsa zai ƙara ƙarfafa, zai ƙara ƙarfi. Sannan ɗan adam zai ƙara gane gajiyawarsa da rauninsa, da Allah ce wa khuliqal insanu dha'ifa, an halicci ɗan adam mai rauni. To ɗan adam zai ƙara gane cewa shi mai rauni ne, domin ga wani ɗan abu halitta ce 'yar ƙanƙanuwa, ƙanƙantanta ya kai matuƙa, amma kuma gaba ɗaya ta dugunzuma duk lissafin ɗan adam, ta rikita dukkan rayuwa, wanda zai ce cewa lalle ɗan adam mai rauni ne. Yanzu mai ɗan adam zai yi kenan da a ce sama Allah subhanahu wata'ala ya sa ta keto take faɗuwa, ko kuma ƙasa ce take tambal da mutane take ta girgizu, ko kuma ruwan duwatsu Allah yake wa mutane, ina za su sa kansu? Idan ya zanto wani wata kwaya ce ta cuta kankanuwa, amma ga da gaba ɗaya ta saukar da jiragen ƙasa, ta saukar da jiragen, ta tsayar da jiragen ruwa, ta tsayar da kasuwanci, ta tsayar da tafiye-tafiye, ta kora mutane gidaje, kowa ya ja gida ya rufe. To ina ga a ce ƙasar da muke rayuwa a kanta ita ce take ta tambal da mu, take girgiji, a ce sama ce ta kece, a ce ruwan wuta ko duwatsu ake yi. Abu shakka wannan zai samu fahimci girman Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma mu gane raunin shi dan adam karan kansa. Sannan kuma mu ƙara fahimtar cewa abinda Allah ya ba mu fa na ilimi dan kaɗan ne fa har yanzu. Allah ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila, dan abinda aka ba ku na ilimi kaɗan ne. Ka duba yadda dan adam yake ta tinkahon irin ya gama sanin komai, ya keta hazo, ya shiga sararin samaniya, ya je duniyar wata, ya shiga karkashin ruwa cikin manya-manyan tekuna na duniya, ya shiga karkashi, ya yi kwana da kwanaki a tsakiyar ruwa, can cikin ruwa. Yau ga wani abu ya fito, gaba ɗaya ɗan adam ya kasa gane gabansa da bayansa. Har gobe wannan coronavirus ɗin an kasa gane necarsa da irin ɗabi'arsa da halinsa. Yau a ce tsofaffi yake kamawa, ba kama yara, gobe a ji yara suna mutuwa, a ji samari suna mutuwa. Yau a ce ai in an yi kaza, in ka yi kaza shi kenan ba zai kama ka ba, in ba ka yi kaza ba zai kama ka. Gobe kuma a ji cewa ba haka ba ne. Hatta yanzu takunkumin da ake sawa, yau majalisar abin nan hukumar WHO su fito su ce yana amfani, gobe kuma su ce ba fa zai fara hana mutane ɗaukan abin nan ba. Kullum wani bayani kake ce sabo wanda yake warware na jiya, wanda yake nuna cewa a cikin rudu ake, a rikici ake. Akwai babban jirgin ruwa na ƙasar Faransa na da suke cewa Charles de Gaulle, wanda ya jima a cikin ruwa wajen wata 4, waɗanda suke ciki ba su fito ba, waɗanda suke waje kuma ba su shiga inda suke ba. Sun fi wata 4 a cikin wannan jirgin ruwa, kuma yana cikin ruwa bai fito ba a fuje musu ba. Amma kuma a yanzu Faransa tana cewa an samu masu cutar corona a cikin wannan jirgin ruwa, wanda wannan wani abu ne da har yanzu ya ɗaure musu kai, sun kasa gane fassararsa. Idan da an ce wani ne yake kai shi a ɗauka ya shafa masa ya lakuta, to ga wasu nan a cikin wata 4. Lokacin da abin da ya fara cikin Disamba ya fara, yanzu ba a yi cikakken wata 4 a abin nan. To shi ya yi wata 4 a cikin ruwa, na ciki ba su fito ba, wani daga waje bai je ba. To amma kuma yanzu gashi nan ana magana cewa an samu masu corona a cikinsa. To kaga babu shakka wani abu ne wanda shi ma zai ƙara ɗimauta dukkan wani lissafi. Shin ya aka yi je can, iska yake shiga ta sama, ta ina ya bi? Babu shakka wannan wani abu ne wanda shi ma dan ya ƙara nuna dan adam cewa wa ma utitu min ilmi illa qalila. Duk yadda kuke zaton cewa kuna da ilimi, to dan ilimin da aka ba ku kaɗan ne, abu dan kankane da Allah ya kashi duk zai rusa lissafin ku. Har gobe kame ake game da rigakafin wannan cutar ko kuma maganinta, sai dai a ce ko a gwada kaza, a gwada kaza, a gwada kaza.
wasu sun warke ba su sha maganin ba, sun kamu kuma sun warke, da yake nuna maka sha'anin ubangiji a cikin wannan. Sannan kuma wannan za ta ƙara nuna wa ɗan adam cewa a cikin mutane akwai marasa amfani suna nan da yawa, wanda ba su da wani amfani, amma kuma su suka fi kowa haya gaga da hayaniya da ta da ƙura. Fitowar wannan coronavirus, akwai wasu rukunai na al'umma da yawa waɗanda ba su da wani amfani, saboda ba daman can ba wani amfani suke da shi a cikin al'umma ba, sai ya ɗafi tsara da rashin kunya da rashin tarbiya da ƙiyayya ga addini da masu addini da sauransu. A yau suna ina kuma a faɗi mai amfaninsu bayan fitowar wannan cuta ta corona? Su ba likitoci ba, ballantana a ce ana amfana da su ta fuskar lafiya. Su ba ma'aikata jinya ba, su ba masu wadata ba da za su ba da kudadensu a abin nan. Sauraka yau tsit kake jin su ba su da wani amfani a cikin al'umma. Daman can banda barna da izgili ba abin da suke da shi. Yau an waye gari waɗanda suke da ilimi a cikin al'umma, suke da wani abu na ruhi na addini, su suke fitowa domin su ga sun taimaki al'umma. An kwantar musu da hankali akan abin da ya shafi wannan cuta. Sannan wannan cuta har ila yau ga mumini za ta ƙara masa yaƙini, ta ƙara masa dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, ta ƙara masa komawa ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda yake cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Ka ba mu yaƙini wanda zai sanya dukkan wata musiba ta duniya da za ta zo mana da sauki. To a cikin irin wannan yanayi mumini zai ƙara yaƙini da sakankancewa da girman Allah da girman ƙudurarsa, wanda wannan zai taimaka masa wajen ya ga cewa musibar ta zo masa da sauki. Sannan daga cikin irin abubuwan da wannan al'amari ya haifar shine mayar da mutane zuwa ga Allah, mayar da mutane zuwa ga Allah da yawan istighfari da yawan tuba da addu'a da roƙonsa. Yau ta kai ba ma ga waɗanda suke musulmi ba, har waɗanda ba musulmi ba yau kira suke akan a koma ga Allah. Mun ji dai yadda shugaban ƙasar Italiya ya ce su a matsayinsu na ɗan adam sun gama nasu, sun bar wa Allah al'amarinsa. Sauraka yau tsarin ba ruwan Allah ya zo ƙarshe, yanzu dole an dawo da ruwan Allah, kuma shi ake nema. Ka duba ƙasashen turai waɗanda aka jima ba a yadda a ji sautin kiran sallah a cikinsu ba. Musulmi sai dai su shiga masallaci su yi kiran sallah a cikin kokon masallaci, iya su za su ci kayansu su yi sallah su. Kuma sai ga shi yanzu an ba da dama ƙasar Jamus, ƙasar Spain an ji kiran sallah, wanda shekara ɗaruruwa ba jama'ar gari ba su ji ana kiran sallah ba. Amma yau ana buƙatar musulmi su ma su roƙi Allah wanda suka yi imani da shi ko za a samu sauƙin wannan al'amari. An ba su dama su yi wani abu na addininsu don aji sunan Allah yana tashi a cikin garin. Babu shakka wannan wani abu ne daga Allah subhanahu wata'ala da yake so ya canza wata ɗabi'a ko wata rayuwa ɗan adam yake rayuwa a ciki. Hanyoyi da dama da ɗan adam yake ganin ya gama da su, so haka shi yana ganin ya gama da wannan. Yau ɗan adam ya dawo baya, kamar ma babu su, kamar ba a taɓa yin su ba, ba su da wani amfani yanzu a gunsa. Wuraren da ake tunanin a ga an je, ya kowa guje wa gudun yake, wanda ma aka yake can so yake gudu ya rabo da can din. Da kuma can ne ake cewa ba za a baka biza ba, ba za a yi maka kaza ba, a yi maka wulakanci da cin zarafi da cin fuska. To yanzu kuma mutane kowa ma ya ga wanda ma yake zo ga gurin tsokuri yake guje masa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, cikin ‘yan ƙanƙanin watanni, ubangiji ya canza wannan rayuwar. To ashe abinda Allah yake gaya mana na cewa alkiyama idan ta zo gaba ɗaya zai canza tsarin tafiyar duniyar duka.
sama za ta kekece, ƙasa ta tsatsage, taurari su zubo, ƙasa ta yi ta zirgize, Allah ya canza saman ba ita ce ba, ƙasa ba ita ce ba, kuma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati idha as-sama'u inshaqqat wa adhina li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Da ire-iren waɗannan ayoyi da Allah ya ta faɗar rikicewar tsarin tafiyar duniya, ashe tabbas ubangiji subhanahu wata'ala zai yi wannan, domin gashi a cikin ƙanƙanin lokaci komai ya tsaya. Duk wani abin da ka san shi mai dacen yana ta wato kai kawo, yanzu abin ya tsaya. Dan adam ya koma cikin gida, ɓoyan a cikin gida shine yake ganin hanyar tsira. Sannan kuma wannan wata dama ce ta dan adam ya koma ya tsarkake zuciyarsa. qad aflaha man zakka wa qad khaba man dassaha. Tazkiyatun nafs a irin wani lokaci mutum ya tsarkake zuciyarsa wani abu ne mai kyau. A gujewa saban Allah, a yau guraren da ake sabawa Allah sun zanto an haramta su zuwa gurin ma gaba daya, ballantana hada saba Allah a gurin. Duk wannan wani abu ne da mumini idan ya dube su zai ga ta wani janibin za su zama masa alkhairi. Wannan shine fadar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inna amrahu kulluhu lahu khair. Al'amarin mumini dukkan sa alkhairi ne. Allah ka sa mu ci wannan jarabawa, ubangiji ka tsare mu, ka tsare dukkan musulmi a ko'ina suke, ka kawo mana saukin waɗannan fitintunu. Ubangiji subhanahu wata'ala wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah karbi shahadar su. Waɗanda suke marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka nuna mana ƙarshen wannan al'amari lafiya. To amin su mami, mana Allah ya saka alkhairi. To tambayar mu ta farko yau ta zo daga Baba Gana Abubakar daga Maiduguri, yake cewa tambayar sai ta ce mutum ne ya saka gasar kuɗi akan mutane biyu, duk wanda ya kayar da dan uwansa to shi zai ci wannan kuɗin. To sai aka samu akasi, wanda aka kayar din sai ya rasu. To tambayarsa shine shin waye zai biya diya tsakanin su, wanda ya kayar din ko kuwa shi wanda ya sanya wannan gasa? Gasar kokawa akwai tana da asali. Asalin kokawa wanda ya fi iya dabara ya kama kafar wanda ya fi wayo ya taɗe shi ya faɗi ƙasa. Wanda wata hanya ce da ɗan adam ya daɗe na amfani da ita, kuma musulunci ya zo ya same ta. Akwai hadisi da cewa akwai rauni a sanadinsa, wasu hassana shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kokawa da Rukana, wani shahararren dan kokawa ne cikin Larabawa da ba kowa yake ka da shi ba. Annabi ya masa kaye uku da ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ka rike dukiyarka, bai kamata mu kada kai ba kuma karbe maka in dabbobinka. Idan na farko ka ce tsotsayi ne, na biyu ka ce rashin sa'a ne, to na uku me zaka ce? To sannan akwai lokacin da Samura ibn Jundub mahaifinsa ya zo da shi gurin annabi sallallahu alaihi wasallam da fita da shi yakin Uhud da shi da Rafi ibn Khadij. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Samura ya koma, shi yayi kankanta, shi kuma Rafi ya zo a tafi da shi. Sai Samura ya koma yana ga babansa ya shi za a ce ba zai tafi ba, kuma a ce Rafi zai bi su, bayan kuma an yi kokawa shi yake kada Rafi. Annabi ya ke zo ga masu tsara gashi yanda yake shi ke kada wannan suna kokawa, kuma shi an ce zo takila ya fi tsawon kafa ko wani jiki haka ko wani. Sai annabi ce to su yi kokawa, da yasa suka yi kokawa, Samura ya kada shi, ce to ku zo a tafi. To kaga nan annabi ya ce su yi kokawa saboda wani abu ne wanda an san ana yin shi, kuma kokawa ba ta da hadari. Dan a kama mutum a taɗi kafa sai ya faɗi ƙasa, a ce shi kenan an cinye ka. Ba kamar damba ba wanda za a dunkule hannu a yi ta duka mutum a makasa, inda za a ji masa rauni, a tsaye masa ido, a fasa masa baki da sauransu. To idan ya zanto kokawa irin wannan ba wacce ba irin ta yan wrestling ba wadda ta wrestlemania ba,
a wancan fada ne ai ba kokowa bace da za a dauki kujera a daki mutum a yi sama a fado kansa, wannan ka san ba magana ce ta kokowa ba, wannan magana ce ta kisa. an samu dama a faffasa kan mutum, a faffasa gabobinsa, a kakkarya shi. Ita kokowa wani abu ne kawai dai a kai ka ƙasa. To idan wani ya ce ga gasa za ku yi kokawa, to sai ya zo da tsautsayi wani ya mutu, to nan kisa ne na kuskure shi wannan mai abin yayi, amma ba mai sa gasa mai gasa shi yayi wani abin da daman can ba wani haramun ne ba, ko ba wani hadari yake da shi ba. Amma tsautsayi shi kana ya taba mutum ma haka ka dan dungure shi, in ya zo da kwarar kwana ya faɗi ya mutu. So idan ya zanto kayar wacce a dalilin kayar wacce ba irin ko bugun zuciya ba, a wajen kayar da shi din ne ko ya fada akan wani guri nashi ya zanto makasa ce kuma ya rasu, to zai kafara ta kisan kuskure. Amma ya zanto mutuwa ce wadda ba a sanadiyar shi ko kawai ba, a wata cuta ce a jikinsa, kamar yana da hawan jini ko samu heart attack a lokacin, wanda ba a cewa shi ya kafara. to da wannan mutuwar ba shi ne sanadiyar ta ba, daidai ta zo daidai lokacin da suke yin wani abu. za ta iya samun shi yana zaune kan kujera ko yana tafiya a ƙasa ko yana sallah, so ba a cewa shi wancan da ya sa kawai sai shi ma ya kawo wani abu a diyar. To sai wanda yake ce malam, mutum zai iya zuwa ya yi umara kafin gabatar da aikin hajji? Zai iya yin umara alhalin bai yi aikin hajji, mana kafin yi aikin hajji? Da fa ana umara kafin aikin hajji, me ya tambayar? Shi ne tambayar da yake cewa zai iya umara kafin hajji. Yana ma ana umara da hajjin tamattu'i, ba sai an yi umara ba sannan a yi hajji. Hajjin irani shi ma umara ce tare da hajji. Ko kuma yana nufin mutum ya fara zuwa umara kafin ma lokacin aikin hajji ya zo, in ya tafi ya je ya dawo gida. wannan ita ce ma sai na umar suka fi so, saboda ka yi tafiya biyu sai ya fi lada akan ka yi tafiya ɗaya. in ka yi tafiya ɗaya ka yi tamattu'i, ka yi umara ka zauna, kuma lokacin fita hajji ya yi ka fita, wannan ka haɗa umara da hajji a tafiya ɗaya. amma wanda ya yi umara ya dawo garinsu ya sake yin guzuri ya tafi, to shi wannan kaga tafiya biyu yayi, dole ladansa zai zama ya karu akan naka. shi ne lokaci ne sosai na Umar suke hana, zaka yi an ce sosai na Umar ya hana muta'a shine muta'atul hajj. mutum ya je a cikin watannin hajji yayi umara ya zauna yayi hajji sanai da gida. sai na Umar ya ce a rika raba tafiyar, saboda ya zanto kowane lokaci ana samun masu dawafi a Ka'aba, kai ya zanto akwai wasu lokuta da mutane ba za a zo Ka'aba babu jama'a. sai ya hana mutane yin muta'atul hajji, ita ce muta'a ta hajji. sau da ma an fi son ma hakan. to sai wannan shi kuma yake cewa malam, ina hukuncin matar da ta karɓi sadaki na mutum ba tare kuma da ta mayar masa da sadakin ba, ta je ta ɗaura aure da wani, kuma ya matsayin auren da ta yi? aurenta ya yi. karɓar sadaki na mutum ba shine ta zama matar shi ba. an ba da sadaki, wani sadaki wani bangare ne na aure, amma ba shine ka auren ba. aure shine a samu macen da mijin, a samu siga, a samu waliyin ta ya bayar da ita, wancan kuma ya karba, ita ce siga, sannan kuma shaidu su shaida. wannan shine abin da ake cewa aure. to amma kawai dan an bada sadaki ba su zama matar shi ba. takila bayan ta karbi sadakin kuma sai ta yi tunanin ba za ta aure shi ba, ta aure wani da take ga yafi shi, sai ta bayar masa da sadakinsa. haramun ne ta ci masa sadaki abin da ya bata bayan ba ta aure shi ba. amma aurenta da ta yi yayi, tana nan a matar wanda ta aura. sai wanda yake cewa menene ingancin cewar bai halatta bako ya yi limanci ba, ko da kuwa bakon shi ya fi kowa cancanta? a babu wanda ya yi wani itilaki haka ba kaidi a ce kawai bako ba zai limanci ba. abinda ba wasu malamai suke magana a kansa shine sallar juma'a. kamar a wurin malikiya daga cikin sharaɗin limamin juma'a ya zama mazaunin gari ba matafi ba. shi matafi babu juma'a a kansa, to wanda babu juma'a a kansa suna gaya zai ja masu farali. to wannan kauli ne akwai shi a cikin mazhabar maliki, amma yana da rauni. babu wani dalili da yake tabbatar da wannan sharadin. to amma cewa ba ko kawai haka a sake ba zai limanci ba, babu wanda ya faɗi, babu wani malami da ya faɗi wannan. sai ne ke cewa shi malam, wannan addu'ar ta tabbata domin yayewar damuwa? Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an.
ya tabbata tana cikin sunan abi dawud hadithin asma bint umais da annabi ke cewa bana koya miki wani abin da Allah yake idan kin faɗe shi Allah zai yaye miki damuwarki ba shine ki faɗi Allahu rabbi wa la ushriku bihi shay'a. Hadisi ne sahihi. sai nake cewa malam ya halatta mutum ya addu'a a sujadar sallolin nafila kamar yadda ya halatta a yi a sujadar sallolin farilla ko kuwa dole sai dai azkar? Ana yin addu'a duk sujada za a yin addu'a a cikinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa amma sujud bai ce sai sujada farilla ko ta banda ta nafila ba, cewa amma sujud fa akthiru fihi min addu'a, amma sujada ku yawaita yin addu'a a cikinta. saboda kowace sujada sawan sujadar farilla ce ko sujadar nafila. wani mara yake da Allah malam wannan addu'a ta tabbata a sunna domin neman kariya daga annoba kamar corona a yanzu da kuma su lasa wadda take cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal jununi wal juzam wa sayyi al-asqam. na'am, hadisi ne sahihi, hadisin Anas ibn Malik da ya zo a cikin Tirmidhi, ya zo a cikin Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a: Allah ina neman ka tsare ni daga albaras, cutar albaras, wa min aljuzam da cutar kuturta, wa min aljunun da cutar hauka, wa min sayyi'il asqam da kuma munanan cututtuka. anan yace munanan cututtuka ya nuna ba duka cututtuka kake nema tsare ka da su ba, domin akwai zazzabi, akwai dan ciwon kai, akwai mura, wannan kafara ce ga musulmi. mutum zai ce Allah ka raba ni da cuta in zan tashi ba na mura, ba na zazzabi, ba na ciwon kai, wannan ka rage kanka. an san mumini ya yi zazzabi wata rana, ya dan yi mura, ya dan ciwon kai, zama nan zai kankare masa zanubansa. shi yasa annabawa kamar annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi yin rashin lafiya tashi akan ninka masa ita akan yadda kowa yake, saboda ya zanto ya samu falalarta da matsayin tafiye da yadda kowa yake samu. shi yasa anan yace sayyi'il asqam, bai ce wa min al asqam ba, sai ce sayyi'il asqam, munanan cututtuka dukan da za su kai mutum ga salwanta wani abu na jikinsa ko ta gabarsa, kuranci ko ya makance ko ya kasa motsi, ya kasa tafiya nan da can, ko kuma su kai shi ga halaka nan da nan. wannan su ne ake nufi da sayyi'ul asqam. to sai sakon Ibrahim wa Basiru da razo yake cewa shine alwala sai ya je sallah, to bayan yayi sallar ne sai ya gane cewa akwai wani waje a hannunsa da bai samu ruwa ba, shi ne ce shi zai sake alwalar ne sannan ya sake wata sallar? inda a gabar farali ce da aka ce a wanke wajen hannayensa ya zanto akwai inda ba ruwa, wanda sai ya sake sallarsa. zai sake alwala, zai sake sallah. don alwala ana son ka yi tartibi sannan ka yi muwalati, wadda daga cikin farillan da suke na alwala. in ka riga ka yi haka je ka ɗau lokaci kana sallah, kaga duk gaɓoɓin alwala kama da sun bushe, zaka saka ka tashi kawai ka wanke iya hannu baka tafi, sai ka faro daga farko ka yi sabuwar alwala kuma ka sake maimaita sallah. to shi kuma ne ke cewa malam tambayarsa ta ce shin yaya hukuncin wanda ya kiran sallah ba tare da alwala ba, sai bayan ya kammala kiran sallarsa sannan ya je alwala ya zo aka yi sallah? ba ka komai, ba sharaɗi ba ne don za ka kiran sallah sai kana da alwala. na'am, idan mutum ya yi alwala sannan ya kira sallah to ya fi kamala, domin ambatan Allah cikin tsarki ya fi akan ka ambace shi ba ka da cikakken tsarki. saboda haka in ya yi alwala sannan ya yi kiran sallah to wanda ya fi zuwa da wani abu na kamala, amma ba a ce sharaɗi ba ne. inda zai yi kiran sallah baya da alwala ba komai, za ta fito ashe ya makara, lokaci ya shiga bai kintsa ba ya yi alwala, to baya hana ya zo ya kiran sallah tafi alwala. zai jinkirta wa mutane kiran sallah ba sai ya gama alwala sannan ya zo ya yi, sai ya kiran sallah sai ya je alwala. amma dai ya zanto yana yin alwala in zai kira sallah ya fi masa kamala, kuma haka aka fi so a ambaci Allah cikin tsarki. to sai shi kuma ne ke cewa malai yana son karin bayani game da tafsirin wannan aya ta cikin suratul an'am, wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. Allah ke cewa wa kadhalika, kamar haka ne, nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, muke dora wasu azzalimai akan wasu bima kanu yaksubuna, saboda abinda suka sace suna tsoruta. wato wani abin da ayat take nufi shine yayin da ya zanto
mutum yana zalunci yana cutar da mutane, to babu shakka wata rana shi ma sai an dora masa wanda yake ya fi shi karfi, shi ma azzalimi ya ci ma ya zalunce shi. Kamar yadda al'umma za ta zanto ta bar Allah, an daina zama na gaskiya a tsakanin juna, ana ta cutar juna, to babu shakka wannan zai iya sa Allah subhanahu wataala ya sa musu shugabannin su masu zamanto su ma azzaliman. Kamar yadda yanzu mutane da yawa suke kokawa, su ana zalunta su, ana cutar su, ana musu kaza, ana cin amana su, ana ha'inta su, ana kaza. In ka dawo ƙasa kuma ka dubi su ma rayuwar mutane, za ga cewa wannan shi ya fi rinjaye a cikin mutane. Sai ka shiga ka fita kafin ka samu mai gaskiya. Kowa yana tunanin ya zai samu wata 'yar dama, shi ma ya cuta, ya yi zalunci, ya yi wawura, ya yi babakere, ya yi ha'inci. To kaga irin wannan yanayi, idan an ce shugabannin da za su zo muku su ma su zo irin ku, su zo su ma da zalunci da cutarwa da ha'inci da sata da waye, wannan sakamakon rayuwar ku ce. Kazalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan, ce kamata kunu yuwalla alaikum, kai da wani tabi'i yake faɗa, kamata kunu, kamar yadda kuke yi walla alaikum, kuma haka za a dora muku kuma shugabanni irin ku. Akwai magana ta ibn al-qayyim al-jawziyya a cikin littafin sa Ighathatul Lahfan, magana ce mai kyau matuƙa da gaske akan ce a cikin Ighathatul Lahfan ko a cikin Ilamul Muwaqqi'in, akan wannan cewa yayin da mutane suka zanto masu gaskiya, masu adalci, masu tsoron Allah, sai zanto shugabanninsu su ma sai kaga Allah ya kawo musu shugabanni masu gaskiya, masu tsoron Allah, masu kwatanta adalci. Yayin da mutane suka fara gujewa gaskiya da suka fara cutar da junansu, to shugabanninsu su ma kada a manta cewa shugabannin ai daga cikin al'umma suke fitowa, ba wasu ne daga baya ake kawo musu. Su ma tarbiyyar al'umma ce, su ma anan suka taso suka girma, saboda sun kwaikwayi abinda suka samu a cikin environment din ana yi, saboda da suka zama shugabanni suka ci gaba da dabbaka abinda suka saba yi. So in al'umma tana son ta samu na ra'usa, ta samu abin nan, to sai ta gyara ƙasa. Shi yasa har kullum masu da'awa ta sahihiya sukan ce a fara gyara ƙasa, kada a ce ta sama za a faro. Akwai waɗanda za ka kullum tunaninsu za a hambare shugaba a kawo sabo, tare da cewa ƙasan kuma da za a ɗauko sabon don ita ce a lalace. Haka wanda zai taso sabon wataƙila ma sai an zo ana cewa kai gara ma wancan da na farko, da ma mun haƙura da wancan, ya fi mana wannan. Ka ruwa ƙasashen da ake cewa an yi sauyin juya hali irin ƙasar Egypt, irin wasu ƙasashe namu da makota, ka duba da yadda rayuwar take da kuma yanzu yadda ta koma. Iraki yadda da take yadda ta koma, Yaman yadda da take kamar yadda ta koma, Libya ka duba da yadda take kamar ka duba yanzu yadda ta koma. To duba ko bane sakamakon lalacewar tarbiyya ta mutane da halaye, cewa halaye sai ya zanto in an ture sama, wanda zai zo sai a rika ganin ina ma da za a koma rayuwa irin ta baya. Sudan yadda izma ita ta koma rayuwarsu a dacen lokacin tsohon shugaban kasar ta fi daɗi, ta fi sauki akan yanzu yadda suke rayuwa. saboda haka ashe ta ƙasa za a fara gyarawa. Haka gyara ƙasa, to ƙasan da ita ke haifar da shugabancin ai. Daga ƙasa ne ake samun shugaban, ko zaɓe za a yi na dimokuraɗiyya, ai daga ƙasan dai ne ake samu wanda zai tsaya zaben, ƙasan ne ake tsaya masa, a taimaka masa a zaɓe shi. To in zanto ƙasan a gyara take tun farko, daga wanda za a tsayar da wanda za su yi zaben duk sun san me suke yi, sai ka ga rayuwar ta yi kyau. To sai tambaya da take cewa malam ya ce ya kasance yana da ilimi na addini da gwargwado, ko kuma ta kasance tana da ilimi na addini da gwargwado, amma kuma mijinta ba shi da shi. Ta yi iya kokarinta akan ya nemi sanin yadda zai ibada ko da kaɗan ne, amma bai samu, wato bata samu ya canja ba har tsawon shekarunsu kusan 20 yanzu. To malam ta ce ko fatiya baya iya karantawa daidai. To yanzu dai ta zuba masa ido ta kyale shi, ta yaranta kawai take. To shin take tambayar hakan da ta yi na kyale shin malam ba ta da laifi, ko kuma ko da yi ba daidai ba ita ma ba ta da laifi? Abu shakka tana kokari, kuma ta ci gaba da kokari, kada ta sare.
kada gwiwa ta yi sanyi. Shekara 20 babu shakka a mizanin a awon ma'auninmu na shekaru a yanzu ba kaɗan ba ne, amma duk da haka dai ta ci gaba da yi. Watakila ba a sani ba ko ƙarshe-ƙarshen lamarinsa kaga juyo ya hankalinsa ya dawo ya fahimci abin da take, kar ta fitar da tsammani, ta ci gaba da, tunda har watakila yadda na fahimta a tambayar ta tana ba ta haɗin kai, ba rigima take da shi ba, amma dai ya ki ɗaukar abin da muhimmanci ya tsaya ya iya. Saka ta ci gaba da koya masa, wannan akalla tana samun lada a cikin wannan kokari da take yi. In kuma Allah ya so shi da shari'a sai kiga ya shiryu, karki gaji. Annabi Nuhu sai da shekarar 50 sannan ya fara cewa ya gaji. To masu kallonmu da sauraronmu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahmani daga nan gidan talabijin da rediyo na Rahma, kuma muna tare da shi malaminmu Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa a tambayoyin da kuke aikowa. Kuma kuna da mara kuma da sakonnin tambayoyinku ta cikin wannan shirin namu zai dora nan gaba kaɗan, ku dakace mu. Tabarkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma kuna damar aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri kamar yadda hanyoyin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. To tambayar mu ta gaba malam take cewa wato akwai wani wato kamfanoni da suka zo, idan mutum yana son siyan wani abu sai su kamfanin su siya masa, amma kuma zai fara biyan kaso 30 na wannan kayan da aka siya mashi din ko wani abu makamancin haka. Idan ya so sai kamfanin su biya sauran kuɗin, su kuma su dora ribar su akai. In ya so sai shi kuma wanda suka siya din ya rika biyan kamfanin da kaɗan abin da suka siya masa tsawon wata 3 ko wata 6. Shi malam menene mahangar musulunci akan wannan ciniki? Daga Muhammad Mujahid Yusuf. Wato cinikin da shari'a ta yarda da shi, yayin da ka ga abu kana so kai kuma baka da kudin sayansa, ka gaya ma wani wanda zai saya maka shi kai kuma ka saya a wajensa, to abinda ake bukata a shari'ance shine shi wannan da zai saya maka din ya je ya cinikin wannan abu, ya biya da sunansa, ya karba a matsayin kayansa. To yana da dama ya sayar maka ko nawa ne, ya karbi wani abu advance daga baya ka cika masa, ko bai karba ba wani abu ne daban, amma dai kayansa ne ko nawa ya dora na riba ya halatta ya dora, ya halatta ya ci, saboda ya mallaki abu. Amma idan ya zanto zuwa za ka gaya masa ka yi cinikin abu kaza gashi kana so ka siya, ya karbi wani abu na kudinka, ya cika maka kudin, a baka kayan kai kuma ka zo kana biyansa, wannan bai halatta ba. Zai dora wani abu akai ya baka bashi ne da riba. To ne yanzu kaya kai aka sayarwa ba shi aka sayarwa ba, kayan tun farko na kai aka yi ciniki da kai aka sayarwa, shi biya maka yayi, ma'ana ya baka rance. To in ya baka rance bai halatta ya kara ko kwabo akan wannan abin da ya baka rance ba. In ya kara wannan to ya karbi ba. Shi yasa duk wannan conventional banks haka suke yi, da wasu kamfanoni duk haka suke yi, amma wannan ba shine hanya ta halal ba. Hanya ta halal shine ya zanto wannan abun shi wanda ka je kana neman ya taimaka maka ka mallaki wannan abun, shi zai sayi abin da sunansa, ya karbe shi, ya yi hauzinsa, ma'ana ya shigo mallakinsa. To daga lokacin ko nawa ya ga dama ya dora maka akai ya halatta. Amma in kai ciniki aka sayar maka da sunanka, shi kuma ya biya kudin, to rance ya baka, duk abin da zai kara akai sunan shi riba. To sai wani take cewa malam ita ce take koyarwa a wata islamiyya, sai wani uzuri ya same ta ya sanya za ta yi fashi mai yawa, sai ta ce da shugaban makarantar ko ta kawo wadda za ta zauna kafin yaranta su warke, ma'ana wanda za ta yi jinya kenan. Sai ya ce a'a, da ta koma kuma bayan ta gama dogon hutun sai ya ce ai an haɗe ajin nata an baiwa wata malamar, yanzu ba su da ajin da za su ba ta ita. Shi take tambaye malam, shin wanda aka ɗauka aiki da ba shi da wani haƙƙi ne a musulunci idan za a iya korarsa a sanda aka ga dama ba tare da an gaya masa laifin da ya aikata ba?
to shi aiki mutum ya sa ka aiki a musulunci yana da dama in ya sa ka aiki ya ga ka gama aikin da za ka yi ko kuma ya ga yana buƙatar canza ya canza damarsa ce wani musulunci ya ba shi wannan damar sai dai in akan wani sharaɗi kuka yi idan kun yi akan wani sharaɗi shi ya yarda da sharaɗin kai ka yarda da sharaɗin cewa idan ba za ka samu zuwa ba za ka kawo wani shi ya rike maka har ka dawo kun yi wannan sharaɗin kuma duk da haka ya keta wannan sharaɗin to ana yana da laifi saboda almuslimuna ala shurutihim duk sharaɗin da aka yi wanda ba a keta alfarmar Allah da manzansa a cikinsa ba babu cuta da cutarwa a cikin sharaɗin to wannan wajibi ne kowa ya rike wannan sharaɗin ya cika shi a wufu bil uqud da Allah yake fara irin wannan yarjejeniyar ce wajibi ne a cika wannan yarjejeniyar amma in babu wata yarjejeniya ta ɗaukan aiki ba a rubuta waɗannan abubuwa ba ke yanzu kika tafi ya suka samu wata suka sa a mahallinki to ba kya cewa a haƙƙinki ne a musulunci sai kin koma an baki koyarwa kin ci gaba babu tunda da ya makarantar su ce kuma su ɗauko ki yanzu kika tafi wani dalili ya sa kika tafi suka kawo wata in ba dai a rubuce kuka yi a sharaɗi tun a farko cewa in kin samu larura za ki tafi ki kawo wata ta rike miki in kin da ki karɓa aikin ki suka yarda da wannan kuma suka saba dai ba wannan sharaɗin bane to ba su yi laifi ba. To sai wani yake cewa da Allah malam akwai hadisin da yake nuna cewar mumine za su ga tsawon rana alkiyama kamar tsakanin salloli guda biyu kamar tsakanin wannan sallar zuwa wannan sallar na farilla za su ga tsawon rana alkiyama kamar tsakanin salloli guda biyu to tsakanin azhar kul da asar abinda dai Allah yake cewa ashabul jannati khairun yawma idhin mustaqarran wa ahsanu maqila cewa yan aljanna a wannan rana su suka fi kowa dacewa kuma fi alkhairin matabbata kuma su suka fi kowa yin samun kailula wato baccin kailula ana yin shi ne kafin azhar yasa malamai suka ce to mu'minai za su shiga aljanna tun kafin ma azhar duk za a gama duk abin nan da za a yi kafin azhar su za su shiga har ma su yi baccin kailula a cikin azhar sun yi istinbadi daga wannan ayar cewa ahsanu maqila su suka fi kyan gurin kailula domin kailula ana yin ta ne kafin azhar amma ba zan iya tuno wani hadisi kan wannan ba. To sai shi kuma wani mai tambayar ke cewa menene ingancin hadisin da yake cewa Abu Sufyan minna ahlul bait sako daga Abu Amatur Rahman wannan babu wani hadisin babu Abu Sufyan minna ahlul bait akwai Salmanu minna ahlul bait shi ma bai inganta ba shi ma hadisi ne wanda yake munkar. To sai shi kuma wanda yake cewa malam ya ji an ce daga lokacin da mace ta yi aure idan ta yi sallah Allah zai ba ta lada 1000 shin haka ne daga Zainab Abubakar unguwa uku. Babu wani ingantaccen hadisi da yake nuna fifikon sallar mai aure akan marar aure duk wasu hadisai da aka nuno da aka rawaito masu nuna haka hadisai ne ba tabbatattu ba. Sai shi kuma mai tambaye ke cewa malam wani hukunci aka tanadar wa wanda ya taɓa matar da ba muharramarsa ba da wata manufa kamar sha'awa da dai sauransu idan kuma matar ce ta fara taɓa shi da wata manufa ita ma irin hukuncin da za a yi masa irinsa ne za a zartar mata kuma wani mataki mutum zai ɗauka domin gudar irin faruwa haka. Babu wani haddi akan dan mutum ya taɓa mace ko ta taɓa shi wannan babu haddi akan wannan sai dai abu ne da mutum zai yi istighfari ya tuba ga Allah da kuma yi wasu ayyuka masu kyau don su goge masa wannan. Lokacin da wani ya zo ce ya taba wata mace sallallahu alaihi wasallama ya ce kai sallah tare da mu ya ce to innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'at kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana ma'ana wannan mutum ya zo yana mai tuba yana mai nadama wanda yake nuna cewa duk mutumin da zai yi laifi ya zo ya tuba ya yi nadama to in yana da ayyuka na kware kuma da yake yi sai su kankare masa abin da yi ba wai yana nufin annabi ya ce da shi ka je kai ta taba matan wasu ba kana zuwa muna sallah shikenan kana kankarewa a'a annabi ya ga yadda ya zo wajensa da cikin nadama inda ma kisa ake yi shi ya ka kansa ne ma a kashe shi tunda bai san hukuncin da annabi zai masa ba to annabi ya fahimci mutumin da ya yi laifi ya zo yana tambayar hanyar da zai ya kubuta kaga alamar nadama da tuba da saduda sauraka annabi ya ce da shi innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'at yana abinda Allah ya faɗa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layli innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'at
saboda wannan yana daga cikin laifuka ba su da abin nan, saga'ir ne, ba su da hudud, babu haddi akai, ba sai ga haddin su ba kamar wanda zai zina ba aka ce ga hukuncin da zai masa ko kasafi, ga bulala ko shan giya da sauransu, ba su da hudud. Abinda yake bukatar mutum in yayi irin su shine ya tuba, ya istighfari, kuma kada ya saki, ya alkawarin ba zai sake ba har a tsakaninsa da Allah har zuci. Haka nan ita ma mace duk ɗaya ne, kuma mutum har kullun ya sa tsoron Allah a zuciyarsa, ya gujewa kuma dukkan wasu gurare na fitina, duk wani abin da ya san cewa zai jefa shi fitina ya kauce masa. Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ga yawa mu'mine su kame ganin su, kada mutum ya kalle-kallen da bai dace ba, wanda har zai kai shi ga sha'awa, har zai kai shi ga taɓa matar da ba maharramiyarsa ba kuma matarsa ba. Haka na ita ba mace, qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna, to haka su ma su rage kalle-kallen su kame ganin su, saboda wannan shi zai zanto shamaki tsakanin su da shiga cikin abin da yake haramu. To sai sakon Muhammad Kabir yake cewa da Allah malam tambaye sa kan ingancin maganar da ke cewa Donald Banal Abbas sun daure Imam Abu Hanifa a gidan yari, kuma a can ya rasu saboda goyon bayan Ahlul Bait da yake. Ya ce Banal Abbas su Ahlul Bait ne, yana goyon bayan su kuma su daure shi. Banal Abbas su ne 'ya'yan jikokin Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda su ma suna cikin da Al-Abbas baffan Annabi ne, Abu Talib baffan Annabi ne, Abbas ya musulunta, Abu Talib bai musulunta bai mutu. 'Ya'yan Abbas su ne Banul Abbas, suna cikin Ahlul Baiti, kamar da 'ya'yan Sayyidina Ali, 'ya'yan Aqil suna cikin duk da gidan Banu Hashim suna cikin Ahlul Baiti. Saboda ka su ma Banul Abbas din ko daular Abbasiyya din su ma Ahlul Baiti din ne, ba wasu bane. To kace saboda yana goyen ba Ahlul Baiti sun daure shi, kaga akwai kwambo baya. Ka ce yana goyen ba Ahlul Baiti, kamata ka daure shi, tunda yana goyen ba Ahlul Baiti bai dace a daure shi ba. Abinda yake ba faru, Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit ya rayu a lokacin daular Banu Umayya, ya kuma rayu a lokacin daular Banu Abbas, ya rayu a ƙarshen daular Banu Umayya a lokacin Banul Abbas suna ta hankori da samu mulki. Aka zo suka yi juyin mulki, suka kwaci mulki daga hannun Banu Umayya. Wannan da aka sani a duk tarihi na rayuwar duk sanda aka zo tsakanin wannan daula da wannan daula, waɗanda za su kwaci mulki a hannun wannan, sai an samu zubar da jini, sai an samu kashe-kashe koya ne. Wancan lokacin an samu kashe-kashe da mace-mace da sauransu. Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit yana daga cikin malamai masu gudun duniya ba ta dame shi ba, sannan kuma baya son shiga cikin harkar masu mulki, yana nesa da kansa, sai kai ya je ya shiga cikin wani abin da zai zanto saban Allah ne, ko ya je yayi wani abu don ya yardar da mai mulki, ko a tsoratar da shi yayi wani abin da ba shi ne ya kamata ba. saboda haka yana kauce musu. A daidai lokacin kuma Banul Abbas bayan sun karbi mulki, sai zanto an samu kuma wasu sun fito za su yi tawaye. Akwai wasu daga cikin jikokin Sayyidina Ali, akwai Ibrahim ibn Abdullah ibn Hassan da ke ce nafsu zakiya, akwai dan uwansa Muhammad ibn Abdullah ibn Hassan, wanda su daga cikin gidan Sayyidina Ali ne. Kaga duk dai Ahlul Baiti ne da Ahlul Baiti, su ma sai suka dauko tawayen su, har ma suka yi karfi, har suka kwaci wasu yankuna daga cikin garuruwan mulkin Banul Abbas, suka kwaci yankin Madina da Basra da Kufa da sauransu. A lokacin su kuma Abu Ja'far al-Mansur yana ta kokawar yadda zai kwato wannan garuruwa daga hannunsu. An sani cewa duk malamai a wannan lokaci wanda ba sa shiga harkar mulki, za a yi ta samun jita-jita game da su, cewa ai watakila ba sa shigowa ana damawa da su saboda suna goyon bayan waɗancan 'yan tawayen. Haka irin wannan jita-jitar sai ta yawo cewa Imam Malik a Madina yana goyon bayan 'yan tawaye da sun fito da gidan Sayyidina Ali.
shi kuma Abu Hanifa a Kufa yana goyon shi ma 'yan tawaye. shi yasa Abu Hanifa lokacin daular Banu Umayya sun nemi yayi alkali yace ba zai ba, har bulala Ibn Hubayra wali ne, gwamna ne a Iraq, har bulala ya masa akan sai ya alkali yace ba zai yi ba, yayi har dukan sai dai. lokacin da Abu Ja'far al-Mansur aka zo a gaya masa aka cewa gashi ai Abu Hanifa baya tare da mu, yana tare da 'yan tawaye, sai ya kira shi Bagdaza ya ce zai ba shi alƙalanci. ya san cewa da can an ba shi alƙalanci ya karba, sai ya ce shi ba zai alƙalanci ba saboda bai dace ba. sai ya ce ƙarya kake yi. sai ya ce to ka gani, in ƙarya nake yi to wanda yake makareci bai kamata ya san alƙali ba, in kuma gaskiya nake yi to sai ka yadda ban dace ba. sauraka da ya ga ya ƙure shi ne ce to wallahi ko ka yi alƙalancin kuma ɗaure ka. shi kuma ya ce wallahi ba zan yi ba. har wani daga cikin fadawansa yake cewa yaya sarki yana rantsuwa kana yi, ya ce shi zai iya warware tashi sun yana da kuɗi, yana da bayi, yana da ni yanzu ta wansa ya tunce wahala kafin warware. to shine a ƙarshe saboda wannan sai ya ce to wannan jita-jitar da ake gaya mana cewa yana goyon in ba 'yan tawaye to ya nuna gaskiya ne, tun daga shi na neme shi ya zo in ba shi wani mukami, ya san ba zai karba ba. sauraka sai ya kai shi ya kulle shi a kurkuku, wanda a ƙarshen damar rayuwarsa ne, ya tsufa lokacin ya shekaru da yawa. sauraka aljalinsa ya same shi a kurkuku shekara 150 ya rasu. so sauraka ka ce wai yana goyon ba ahlul baiti, an kulle shi ya mutu, duk wani akwai cakuɗa takardu da cakuɗa lissafi. shi dai ga abin da ya sa aka yi rigimar da shi, ya ce ba zai alƙalanci ba. shi kuma wannan tun farko ma haka yake, lokacin daular Banu Umayya bai karba ba, lokacin daular Banu Abbas bai karba ba. Imam Malik shi ma har dukansa an yi a Madina akan wannan batun rantsuwa, mutum ya bai'a ya je warware ko da sauransu. tumalalai sakal alkari masu sauraron mu da kallon mu duka da wannan muka karshen shirin a wannan lokaci. sai dai kafin mu sallama kuma za ku aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen sakon text akan lambar 08 8 da kuma sakon WhatsApp akan 0706041455 ko kuma cikin adireshin email na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. a madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sanu Marijo Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, mu da koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Allah sai da rasasun da na kasance tare da ku nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.